Ni ina tunanin dukkan wani ɗan adam ko al'umma da take neman taimakon Allah subhanahu wata'ala akan wani hali da ta shiga, takan kusanci Allah ne da addu'o'i da kuma canzin halayyanta da barin aikata alkaba'i da sauran zunubai da ka iya husata Allah a kai. Da kuma yawan istighfari ma Allah subhanahu wata'ala. Amma yau a Najeriya haka ya sha bamban. A lokacin da muke tsaka da neman taimakon Allah subhanahu wata'ala akan hali na kunci da muke ciki, a lokacin wasu ke ci gaba da aikata zunubai da alkaba'i da almubazzaranci kala-kala. Misali, ga wasu bidiyo da zai tabbatar muku da lallai ba mu shirya neman taimakon Allah akan halin da muke ciki ba. Bidiyo na farko zai nuna muku yanda kisan kai yake ci gaba da aukuwa babu gaira babu dalili, kamar yanda za ku ga wannan hoto. Wata mata ce baiwar Allah dattijiya 'yar shekara 80 wanda aka kashe ta cikin kwanakin nan da ita da jikanta a garin Daura. Bidiyo na biyu zai nuna muku yanda wani bawan Allah ya gwangwaje wata baiwar Allah da motan miliyoyi, ba don ta yi musabakan alkur'ani ba, ba don ta yi aure ba, ba don ta ci da marayu ba, sai don ta aikata wani abu da bai da usuli a musulunci, wai shi fim ɗin Hausa cikin wani fim labari na. Waɗannan da sauran wasu mugayen abubuwa da muke aikatawa a fili da bayyane suna nan da yawa, kuma alƙawarin Allah ne, wallahi ba zai canza mana ba har sai mu mun canza halayenmu, kamar yadda ya faɗa cikin littafinsa Alƙur'anil Karim mai girma. Ku saurara daga bakin marigayin shehin malami. Allah ƙarya ne addu'a ba za ta yi maganin wannan abu. Wallahi mu daina yaudarar kanmu. Addu'a ba za ta yi maganin halin da ake ciki ba sai an gyara. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan nasiha ya yi ta ne tun yana raye, kuma yau shekarun shi 10 da barin wannan duniya. Kaga ya nuna cewa har yanzu mu ba mu canza ba, shi yasa muke fuskantar kanmu cikin wannan hali na ha'ula'i. Allah ya sa mu dace.